Dantakara, Dantakara, Dantakara. Da akai da baka ƴan aljanu kai kanka alaji ba dan amintakarka tana da karfi da shi ba da tun an raba ku amma ina mai tabbatar maka da cewa aljani darbus zai warware wannan jifa amma da sharadi za ku samu bakaƙen tattabaru guda uku aure uku da kuma sawun kafar aljani darbus kasar da ya taka sawun kafarsa muke so ku kawo mana idan muke wannan aiki ina mai tabbatar maka da cewa duk inda ka je mutane za su ringa bin ka kamar za su hadiye ka saboda kauna ka ji ko dan takara dan takara dan takara dan takara